لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. a kodin yaushe in yanzu na a can gurin ba shi da sana'a jiki ba shi aikin yace karatu ba kace ba kwarai da gaske ikon Allah amma yanzu ka san wani abu kuwa a abokina wala sai ka faɗa no zalimi ne da kake ganin sa can wancan malamin wancan da kake wannan karatun ba dan Allah yake ba ta za ka ga to ni ko da iya zalincin sa da wani iya iskancin sa da rahin mutuncin sa ba shine haka nake ganin sai yana bacci ba billahi allazi la ilaha illa huwa sai ne maganin sa kuma ka zama ya za ka maganin sa ka tsaya ba dai kana kallo ba ka zauna a nan gun za ka ga abin da zan masa no Godiya ta musamman ga masoyan Zafafa Comedians. Muna jin daɗin kasancewa tare da ku. Ga namban wayarmu nan sai ku neme mu da ita mun gode.